yadda muke fara muku kamar da muke gaya muku matar shugaban kasar mu na gobe da matar gwamnan mu na yau kuma gwamnan gobe idan ka gansu ka san cewa ko a Ingila sun kai su zama matan shugabanni domin tun da suka zo nan
babu alama na bacin rai a fuskarsu saboda mi daman mutane ne arzikinsu ba su san komi ba a gidajensu sai dan adam ba abun da suka gada sai dan adam domin ita matar shugaban kasar gobe kamar yadda nake gaya muku Allah ya ji kallame da marigayi amin ya Allah kuma Allah ya ja nisan kwanan lami da na yau yayanta amin ya Allah jikar sarki yan sarki kanwar sarki ƙwarai da gaske haka matar gwamnan mu jikar sarki yan sarki kuma ita ma hakimar mai martaba sarkin Bauchi kuma sarauniya don haka yau suna cikin farin ciki domin sun ga al'umma a gabansu shine gadon gidajensu Mama Labi addu'ar da kakanninki suka yi yau za a yi taron nan a gama lafiya yar uwarki ta koma lafiya to yan uwana matasa da shugabanni albishirinku a kowane lokaci yanzu ku zuba ido za ku ga shugaban kasar gobe da gwamnan yau kuma gwamnan gobe kuma a duk yadda kake zai hau sama shi jirginsa na ƙasa ne na cikin talakawa shi ba jirgin sama yake hawa ba shi yana tare da talakawa a ƙasa kowa zai gan shi ya daga masa hannu domin wayannan da muke gaya muku mun san su ne domin ita yan lamido ni ma jikan lamidon adamawa ne ta wani gu shi yasa muka santa kuma muka san asalinta idan ta kaki ma mulki ne haka hajiya Aisha Bala Muhammad Abubakar in ta kaki ma na mulki ne to da to ina masu waƙan nan ga mu mai redi amma dai muna dabda zuwan manyan bakinmu muna faɗa muku don haka mutane ku ci gaba da jurewa kamar yadda kuka yi domin uwar gidan gwamna tana kallo kuma za ta gaya gwamna na san ita ba ta rage masa faɗan gaskiya domin daman yar uwarsa ne daman Hassana ne da Usaina Hassan ne da Usaina don haka da ita da shi abu ɗaya ne don haka a kowane lokaci tana iya gaya wa gwamna gaskiya to matasa ta gan ku kuma ta ga kun yi biyayya ga na ku sanato Dino Malaya ku dafa Dino Malaya a yanzu mataimakin gwamnan jihar Bauchi na yau sanata Baba Tela sarkin ayyukan Bauchi matawallan Katagun ya iso wannan waje sanata Baba Tela muna maka barka da zuwa tare da rakiyar sanata Muhammadu Bello aminin gwamnan jihar Bauchi muna muku barka da zuwa isowa wannan waje kamar yadda muke gaya muku a daidai wannan lokaci suna dab da shigowa wannan waje shugaban kasar gobe da gwamnan yau kuma gwamnan gobe ga sunan kusa da mu a sa mana waka jama'a kada sa waka jama'a muna gaya muku ƙauraye yau ne za ku gwada biyayyarku da soyayyarku da bin umarni da bin doka da oda kuma jami'an tsaro muna gode muku domin kun tsaya kun jajirce kuma matasa sun ba da haɗin kai don haka muna jiran shugaban ƙasar gobe gashi nan yana dam da shigo to bismillah na kushe muna wa Aisha Sanato Abdul Ningi barka da zuwa muna kuma wa Hajiya Hauwa Sadiq Wali wife of the gubernatorial candidate Kano State barka da zuwa ga manya-manyan baki suna tawowa gwamnanmu yana shigowa Bauchi State Bauchi Go Thank you very much. Thank you. Please, Your Excellencies, the people of Bauchi State, I want to crave your indulgence that as the heat continues to rise, the entourage of His Excellency, the incoming President of the Federal Republic of Nigeria, is beginning to arrive. In his company are some of the great governors of our party who are adding color and supporting this campaign to ensure victory in the coming weeks.
We have in His Excellency, His entourage, the chairman of the PCC, the governor of Kwallon State, Governor Emmanuel Udom. We also have in his company the DG of the campaign, the governor of Sokoto State, Right Honorable Aminu Waziri Tamboa. We have also coming in this place in the entourage of the candidate, the governor of the great state of Bauchi, Senator Bala Mohammed, the governor of Bayelsa State, Senator Doye Diri, the miracle governor. These and many more are in the entourage of His Excellency. As they begin to come in, you will notice how excited this place will turn. That bus over there, they will get on top of that bus and drive around the stadium to greet each and every one of you, because we know that the reason why they are coming is for you. And your coming out today is a significant emphasis on the need for us to work collectively in the coming weeks to rescue Nigeria. Go out and get your PVCs. When you get back to your works, to your units, to your LGAs, make sure you bring up your people with full mobilization. On the day of election, look out for the umbrella and don't print every place you find the umbrella, so that we will reclaim this country. Bauchi is going to be well represented in the next government. You will be a happy people. You will be fed. You will have jobs. We will not be out of school again. So this afternoon, as you are here, you are part of the history. We will continue to entertain you and bring you more recognition as the guest of His Excellency in the entourage. They arrive this podium. Thank you very much. To yanzu bayan isowar mataimakin gwamnan jihar Bauchi na yau, Sanata Babatela sarkin ayyukan Bauchi Matawallan Katagu. Ashe a daidai wannan lokaci bakar tukunya mai fudda farin tuwo, kwamandan yaƙi Hamza dan Akuyam, mun gaya maka daman taron nan da izinin Allah an yi nasara. Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi Alhaji Hamza Koshe Akuyam, kwamandan yaƙi a gida, kwamandan yaƙi a dawa. Hamza dan Akuyam, taro an yi nasara. Mai girma gwamna ya sa an gaya wa Allah kuma Allah ya yarda. Don haka matasa, shugaban jam'iyyar PDP ya iso, son tirakin Akuyam, cigaban ƙasar Harɗawa. ‘Yan uwa da matasa, mun yi alkawari da ku za ku yi biyayya, kada a matsa wa jami'an tsaro a ja baya. Shugaban ƙasarmu na gobe a duk yadda kake zai zo ya ganka ka ganshi. Kun san al'adar gwamnanmu ne, idan ya zo baya zama sai ya zo cikinku, kun gaisa, kun ganshi, ya ganku. To haka shugaban ƙasar gobe ba haka yake, domin mutum ne da lafiyarsa da ƙarfinsa, kuma mutum ne mai son al'umma. To muna so mu gaya muku matasa, ga shugaban ƙasar gobe ga shi yana zuwa. Ba haka kowa daga hannu da yana ke, kowa yake. Ga Atiku ya zo, ga Atiku ya zo, sai ne mai
mu kwashe hakin mu. Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku. PDP mutanen amana ne. Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku. Kun gansu mutanen amana ne. Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku. APC esa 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 PDP sama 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 PDP sama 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 PDP sama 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 PDP sama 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 Atiku Atiku mulkin Nigeria APC esa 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 APC esa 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 APC esa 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 PDP sama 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 PDP sama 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 PDP sama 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 PDP sama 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 Atiku Atiku mulkin Nigeria APC esa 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 APC esa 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 APC esa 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 PDP sama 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 PDP sama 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 PDP sama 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 PDP sama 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 Atiku Atiku mulkin Nigeria APC esa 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 APC esa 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 APC esa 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 PDP sama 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 PDP sama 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 PDP sama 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 PDP sama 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 Atiku Atiku mulkin Nigeria Atiku Atiku mulkin Nigeria Darakin Adama mulkin Nigeria Darakin Adama mulkin Nigeria Baba Atiku mulkin Nigeria Baba Atiku mulkin Nigeria Shine namu mulkin Nigeria Shine namu mulkin Nigeria Atiku Atiku whatever Nigeria Atiku Atiku whatever Nigeria Atiku Atiku whatever Nigeria Atiku mulkin Nigeria Atiku whatever Nigeria Atiku whatever Nigeria Atiku whatever Nigeria Atiku whatever Nigeria Darakin Adama APC Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku. PDP suna
go. Your Excellency, His Excellency Atiku Abubakar has arrived the venue of the rally and everything has gone. The people of Bauchi have shown their enthusiasm, they've shown their love, and today, Kaura has shown his love and support for Atiku and Kaura. It is not a matter of talking, it is a matter of showing it and saying it happen live. We thank the PDP family in Bauchi, particularly the performing governor, who has seen to it that everybody in Bauchi is mobilized. Everybody is happy, the governors are happy, the party is happy. Any moment from now, we will kickstart the rally with the national anthem. Very shortly now, start the rally. Your Excellencies, the national anthem, please. To come forward with the most opening prayers. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. In the name of Almighty Allah, the most merciful, the most beneficent. Alhamdulillah Rabbil Alameen, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Thank you very much. I invite Pastor Zaka with the Christian prayers. Pastor Zaka. Shall we pray? Heavenly Father, the Most High God, our keeper, our preserver, we want to thank you for the joining mercies granted our presidential aspirant here to Bauchi. Once more again, Father, you are a faithful God. When you start a good work, you take it to an end. What we are seeing, the wonderful turnout, is a sign that, Father, you are with us. And it is our earnest desire and expectation that, Father, the good work that has begun, you will take it to an end. That you will give us victory this year election in the name of Jesus. We stand against every counsel of the pit of hell. We stand against every resistance forces, and we declare that PDP will win from the presidency to His Excellency, the Executive Governor of Bauchi State, our senators, reps, and all State House of Assembly. We declare by your favor that we will declare and will emerge victorious in the name of Jesus. It is our prayer that this occasion, Father, you will end in peace. The way that you brought each and every one of us here safely, you will take each and every one of us back to our destination safely in the name of Jesus. For in Jesus' name we pray. Amen. Thank you very much. The campaign will now officially take off when the National Director of Publicity is setting the protocol for the campaign. Ladies and gentlemen. Thank you very much, PDP! PDP! Power to the people! Power to the youth! Power to the women! Power to Bauchi State! Nigeria! Nigeria! Bauchi far! Bauchi far! Thank you very much. The Excellency Chairman of the PCC, National Chairman of our great party, incoming President and his dear wife, National Assembly Leadership, Vice Presidential Candidate, DG of Nigeria, Governors Forum Chairman, the host governor, the
Ladies and gentlemen, good afternoon. And today is the day for Bauchi State. On this note, the protocol is set, and we want to humbly invite the state chairman of Bauchi State for his welcome address, Alhaji Hamza Abdullahi. Alhaji Hamza Akuya. Akuya, it's here. It's here. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Your Excellency, our presidential candidate and of course our next president, Alhaji Atiku Abubakar Wazir Adamawa. Your Excellency, the vice presidential candidate and hopefully the president, inshallah. In the next 2 weeks, he will be president-elect and vice president-elect. The national chairman of our great party, Your Excellency, my boss, Kaura Bauchi, Senator Bala Abubakar Mohammed, CON Jagaban Katabu. It's indeed a pleasure to welcome everybody to this very important gathering. Your Excellency, you have seen it all, and it's now clear that Bauchi is PDP, and PDP is Bauchi. We want to assure you that what you have seen today is a momentous crowd just to welcome you and get ready for the election come February 25th. But I want to assure you that Bauchi family, the PDP family is one. It's devoid of any rumor, any noise by any individual. After all, politics is local. It's being played at the local level and it should be played in local. So anybody going somewhere, parading himself, and the family of PDP saying that he will vote for somebody, he will not for somebody, is not a member of PDP. Mai girma shugaban kasa nuna gobe insha Allah Allah kai. Wannan taro da ka gani taro ne na yan PDP, masoyan PDP wanda suke aiki a PDP daga sama har ƙasa. Za mu zaɓi PDP a kowane mataki da yardar Allah. Wannan taro ne wanda mutanenmu muka zo don ƙaunarka, amma abin da muka zo mu gyara PDP ɗaya ce. Duk wanda yake so ya PDP ya zo ƙasa ya PDP da yan PDP. Ba ya je yana wani gudurori yana maganar banza ba. Ba ma tsoron kowa, ko ka zo kai PDP a Bauchi, ko ka tafi can ka iskancinka. Mu PDP muke yi sama har ƙasa, daga Atiku, Kaura da duk wanda yake so. In ba za ka yi ba, ka tafi, ka yi tafiyarka. PDP! PDP! Najeriya mu fa! Najeriya! Bauchin mu fa! Bauchin mu fa! Allah ba mu sabon gode. Nigeria! Bauchi! Your Excellency, Mr. National Chairman, the presidential candidate and our governors, my honor and privilege to invite the distinguished senator of the Federal Republic of Nigeria, distinguished Senator Abubakar, to please step forward to address the people of Bauchi. Distinguished Senator Abubakar. PDP! Jack, keep saying, what are not happening? PDP! PDP! But the power number one. Masha Allah. Muhammad Kachua, Sanatan Bauchi ta Arewa, wanda da muka dage muka mai da Bauchi APC masu sanata guda uku duka a Bauchi. Amma Allah ya nuna mana gaskiya.
Allah ya nuna mana gaskiya. APC ta ba mu kunya. APC ta ba mu kunya. Wato ni nan na tsaya a matsayina na sanata na PDP wanda suke ci a yanzu a majalisar dattawa. Sannan ina wakiltar duk wanda Allah ya nuna musu gaskiya suka dawo tafiyar PDP. Kuma wannan tafiya ita ce tafiyar sa'a. Wannan tafiya ita ce tafiyar gaskiya. Mun san duk abin da ya faru wasu abubuwan ma da mu aka yi amma inda aka ba wa talakawa wa an kasa mana ɗaya a hannu har yanzu ba mu kama ba. Inda kowa a garin su ko a ƙauyen yana ji a jikinsa. Ashe dama suka ce mana jiki magari sun san abin da suke yi. To yanzu jikin namu ya ji kuma insha Allah za mu kore su su koma ƙauyukan su da garuruwa da ƙasashen da suka fito dama ba ƙi. Insha Allah ina roƙonku zaɓe mai zuwa mu ga ruwan ƙuri'a a Atiku Abubakar wazirin Adamawa na shugaban ƙasa. Kowa ya duba inda lema take dangwa. Sa'an nan a Bauchi don Allah kada ku bar wasu baƙi su saki. Sannan Kaura ya yi rawar gani. Kaura ya cancanci mu sake ba shi wata shekara 4. Kada mu yarda mu koma hannun tsintsiya. To ai tsintsiya ta leburori ne masu sharan hanya. Lema kuwa ta 'yan gata ne wanda za su kare rana su kare ruwa. Saboda haka matsala da yake a ba lokaci zan bar ku lafiya kuma ina kira ranar zaɓe 25 ga wata mu ga ruwan ƙuri'a. Sannan ranar 11 ga wata da sake ganin ruwan ƙuri'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Thank you very much. We thank the distinguished Senator Kaura. May I, on behalf of the Presidential Campaign Council, express our deep gratitude to the Governor and people of Bauchi State for today. The crowd here made a statement and Nigeria is saying it and listening to it. May I now invite my friend and brother, the distinguished Senator Dino Melai, to come forward and let's take this rally to another level. Dino. Bauchi yau kun murgani ku tafa wa kanku ku tafa wa kanku. Bauchi da bala'i da kunu da kunama da masifa da masifa da bala da sadiq da bala da soja da Atiku da megengeni da kowa da shatima ya bati kutaba kabu kutaba yau muna mutukan farin ciki mun shigo Bauchi mun ga PDP na zaune daren don Allah jama'a a tafa wa ƙauyen Bauchi a tafa mashi jama'a a tafa wa senatorin gida masu zaɓe dukansu a tafa musu yau muna godiya mun shigo Bauchi akwai wani wasu nan shi Sadiq ya yi shekara 40 yana aikin Air Force ya ɗauki yan Bauchi
Bauchi da yake Air Force ya dauke ku aiki shekara 40 yana yawo a sama yau yana zo ya gaba cin na sama zai ci na kasa za ku yadda ku yi wa APC Allah ya sasa uku daga na ce amalala sai ku ce mai fitsarin sai a tsaye yake yi ba a kwance ba mai fitsari a tsaye amalala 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 Kwallon. Ladies and gentlemen, I want to invite to the microphone Wanda Shine, international chairman, the Endaban Nigeria, the Emperor Nigeria, the Empower Nigeria, Shine Kaura Bauchi, Gwamna Bauchi, Kumazekao, Shine, Senator Bala, Abubakar. Usame sauti. It is time now to listen to the golden voice of the workaholic, powerful